Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya bibiyar mu a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani dai masu kallon shirye-shiryen mu, a yau dai na zo muku da takaitaccen bidiyon mu a dangane da shahararren shirin mu mai suna Jamilan Jidda. Kamar yadda kuka sani, Jamilan Jidda wani shiri ne na Kannywood wanda ya kasance sabon season ne, kamar yadda masoyan kallon shirin suke gani. To a wannan bidiyon akwai wasu abubuwa da suke faruwa a dangane da shirin, wadda duk wanda yake ganin shirin Jamilan Jidda ya san yadda shirin yake, kuma shiri ne wadda yake da kamfanin Mai Shadda Global Resources, wanda ake ɗaura muku shi ma a channel ɗin Mai Shadda Global Resources. Sannan kuma masu kallon shirin mu mai suna Gidan Sarauta mun tafi hutu, kuma insha Allahu an gama ɗaukar shirin, babban shirin nan mai suna Gidan Sarauta. Za a dawo Gidan Sarauta insha Allahu bayan sallah. Kada ku bari a baku labarin kallon shirye-shiryen mu na Kannywood. Ku ci gaba da danna mana ƙararrawa da kuma yi mana subscribing a kowane lokaci domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.